Assalamu alaikum, barkanmu da haka. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na mai suna Taskar Bollywood, inda muke kawo muku tarihin jaruman India. A yau ma insha Allah za mu kawo muku tarihin jarumin Hrithik Roshan, wanda aka fi sani da Kid. Sannan za mu amsa tambayoyi akan wannan jarumi. Kafin nan ku biyo mu kai sannan ku danna subscribing, sannan ku danna ƙaramar sanarwa. Ku biyo mu kai tsaye. Jarumi Hrithik an haife shi 8 ga watan Janairu 1972, Mumbai, Maharashtra da ke garin India, wanda ya daidai da shekara 48. Sannan jarumi Hrithik ya yi aure inda ya auri Khan a shekara ta 2000, inda suka shekara 14 suna tare, kuma sun samu karuwa inda suka da yara har guda. Ɗa na farko an haife shi shekara ta 2006, ɗa na biyu kuma an haife shi shekara ta 2008, inda suka yi taron bikinsa a Bangalore, inda matarsa musulma ce, shi kuma ɗan addinin Hindu ne. Mahaifinsa mai suna Roshan shi kuma ɗan wasa ne a Estrat da ke India, kuma music director ne, sannan kuma film director ne, sannan kuma shi ya fara saka Hrithik a fim. Jarumin Hrithik fim ɗinsa na farko shine Kaho Na Pyar Hai, wanda bata shekara ta 2001, kuma ya taka rawa kwarai da gaske, ya bada abin da ake so kwarai da gaske, kuma ya nuna gogewa, kuma shine fim ɗinsa na farko. Jarumi ne a yanzu wanda yake da kuɗi sosai, ma'ana ko da zaka sa shi aiki yana cazar kuɗi kwarai da gaske. To, kaɗan daga cikin tarihin jarumi Hrithik Roshan, wanda ake kiransa da Kirish, amma Kirish sunan fim ne. Yanzu ku biyo mu inda za ku ji tambayoyi akan wannan jarumi. Ku biyo mu kai tsaye. Sunansa Hrithik Rakesh Nagarat. Sunanta Pinky Roshan. Sunansa Rakesh Roshan. Na farko akwai wanda ya fito 2019, wanda suka taka rawa tare da Tiger Shroff. Sannan na biyu akwai Mohenjo Daro, wanda ya fito 2016. Sannan akwai Bag. Na farko akwai sannan na biyu akwai Sufa Chati, sannan na uku akwai Kavil, wanda ya fita 12 ga watan July 2019. A'a, ba sa tare, sun rabu, amma ya ƙaro aure inda ya auri Suzan Khan. Na farko akwai Kwal Milgaya, wanda ya fita 2003, sannan na biyu akwai Joda Akbar, wanda ya fita 2008, sannan na uku akwai Agnifat, wanda ya fita 2012, sannan na uku akwai Kirish, wanda ya fita 2016, sannan akwai Kirish 3, wanda ya fita 2013, sannan akwai Mission Kashmiri, wanda ya fita 2000. Gaba ɗaya award ɗin sa guda 12 ne. Akwai Zichan Award, wanda ya ɗauka 2020, sannan akwai Filmfare Award, wanda ya fita 2019, da dai sauransu. Na farko akwai jarumi Shah Rukh Khan, yana ba shi girmamawa kwarai da gaske. Sannan akwai Farhan Akhtar, shi ma mutumin sa ne kwarai da gaske. Sannan akwai Uday Chopra, su ne manyan abokanansa. Akwai Vikram Vedha, fim ne wanda aka tsaya aka kayata shi, wanda zai fita 2022. Fim ne aka kayata shi kwarai da gaske, kuma jarumi Hrithik zai yi fitowa ta musamman a cikin wannan shiri. Na farko akwai Haridan Roshan, sannan na biyu akwai Harihan Roshan. Muka kawo ƙarshen wannan shiri inda kuka ji tarihin jarumi Hrithik Roshan, kuma jarumi ne wanda aka san shi a duniya baki daya. Ku biyo mu a shiri na gaba, sannan kuma kuna iya turo da tambayoyinku akan jarumanku, inda za mu amsa muku. Mun gode.